Allah sarki da famin zanyo waka ilahi kake baiwa ka karan baiwar waka albarkar fiyayyen halitta annabi na mai maka sunar sace ku karaya Mariya da Adamu martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana shi aure martaba ce kuma hankalta isa Mariya shawara ce zan baki Mariya yar alkhairiya ribar so ku yi aure domin cika juna buri ku shaida ba ku da tamka a soyayya da amana martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana bauta ce aure kindi amarya a gidan mijinkiya komai dan saki kimar dan Allah karki rakiya ki da kame darajar ki Mariya ki masa girki da ya dawo daga aiki tarbe shi maraba angona martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana Mariya kin zama Mariya ga angonki na jiranki gobar iya yake dauka Mariya tujar kirki rakaki za su suka ki a can gidan mojanki a can ne za ku zauna da angonki ba ku gana martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana angon Mariya Adam kade kula gimbiyarka cinta har dan shannata suna fa a wuyanka gaba ta kulawa daidai Adamu dan albarka amanar ta aka baka ka rike ta da amana martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana da ranar da aka yi aure maganar manyan haƙuri ne duk wanda ya zo gaida ku haƙuri zai ba ku gane Adamu to sai ka lura haƙuri za ka yi da ita ne komai sai kun sa haƙuri za ku ci ribar juna martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana 070-311-0695 M. Yusuf Zamani. Mariya Mariya da angonta Adamu ku rike juna na amana kwanta masoyan juna Mariya da Adamu dan girma mamar Mariya gaishe ki yau dai kam kin yi murna hajiya ba umamar mu murna muke an raye sunna baban amarya Muhammad tala gaishe ka dan girma ku aurar da yar taku a yau za ta fa gidanta martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana mun gaida mamar ango hajiya Hauwa'u yar girma mamar Adam Hauwa'u ta yo murnar yar girma baban Adam Alhaji Umar na ta ya murna dango Adam yayi aure da Mariya yar girma martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana yan samari ku yi aure domin guje yin karya ku zanne ma yan samari ku yo aure ba sanya dan ko ɗanka ka ji malan in ba aure ka ji kunya mu tashi mu nemo halas mora ya sanna martabar so aure kama soya sun yi aure Mariya fita Mariya Adamu shine angonki ku rike dona da amana nasarawa garin yan girma muka zo shaidar aure
sala ita ce aka ɗaura wa aure. Adam bi zaki namu jigo ne babban kyaure. Adam Umar bi zaki Allah kai moral suna. Martabar so aure, ga masoya sun yi aure. Mariya ta amarya Adamu shi ne angonki, ku riƙe juna da amana. A garin gina yin murna a yau dai kan an yi aure. Maryam yar Salati dai aka yi wa aure. Ga Mariya yar Bawo ita ce aka yi wa aure. Mariya yar Girma Allah ba ku zaman lafiya. Martabar so aure, ga masoya sun yi aure. Mariya ta amarya Adamu shi ne angonki, ku riƙe juna da amana. Adam bi zaki namu gaishe ka mai gidana. A yau kai ne ka yi aure, ka aure yar amana. Mun shaide ka da haƙuri, ka rike amanarta. Shi aure dan haƙuri ne, ka sani mai gidana. Martabar so aure, ga masoya sun yi aure. Mariya ta amarya Adamu shi ne angonki, ku riƙe juna da amana. Anan ne zan sa aya ga wakar ku yan girma. Sanusi M Yusuf ne mai wakar da kuke nema. M Yusuf zamani ne mai wakar dai alfarma. Allah kai mu wata rana ku kira ne zanen suna. Martabar so aure, ga masoya sun yi aure. Mariya ta amarya Adamu shi ne angonki, ku riƙe juna da amana. Amarya Mariya da angonta Adamu, ku riƙe juna da amana. Kun ji masoyan juna Mariya da Adamu ɗan girma.